Ya shugaba. Mr. Gadus namu. Ya yau ne? Lafiya kalau. Kai. Na sake kara zuwa fa da wani tambaya. Alright, ina jin ka. Ina so in san yadda aka samu Ruben. Ruben. Alright. Ka san suna Benjamin ai? Na san suna Benjamin. Mene short form na Benjamin? Short form na Benjamin shine Ben. Ben ko? Alright. To kuma Ru da yaren boy idan ka ji aka ce Ru ana nufin sarki ne. A maimakon a ce Ru Benjamin da a using short form din a ce Ru Ben. Ka gane yadda aka yi aka sami sunan nan da ake kira Benjamin kenan. Ru da yaren boy da aka hada da shi short form na Ben. So this video is dedicated to the Rumaya of Boy wato shi His Royal Highness Ru Bala Likita da kuma sauran sarakuna da suke na abun nan na boyawa a wurin. Na gode. Bye bye.